ya je yana gun zomo ya yaɗa masa gida, zomo ya masa mutunci, zomo ya mai lalata, zomo ya mai rashin arziki, amma yau shi ne da kansa abin mamaki ya fito kuma mai hula ta gwamnati a wannan gwamnatin ta kadimar Islam yake surutu. To in dai gwamnati bai ji tsoron hawa jaki ba, to bai ji tsoron ji ba ta sake. An tsoro mu da ba baya. Mu ɗan haɗa ne kuma Allah sai mu nuna alaƙa. Domin shi kansa gwamnati mai girma gwamna ta Abdullahi Umar Gandoji ya masa riga, ya masa wando, ya mai ɗan ciki, ya masa hula. Ba dai shi da ya ba wannan ciki ake gwamnati. Ya haƙura ya nuna ya ce zai ci gaba, amma da yake ba da arziki ba ne ya yi mutunci mun gaba asara ga ta asara amma kuma ba kan asara. Me girma ne ɗaki mai girma gwamnan jihar Kano, Profesa Hassan Abdullahi Umar Gandoji. Ku shaida ne a nan a shekara 2019 zomo ya kasa zuwa ya zo idanun da su ya kasa zuwa ya tada da kansa. Ta masa alfarma ta hada robar dawakin tofa ta hada na limin gado ta hada na tofa sai da aka hada sama da mata 10,000 ta ɗinka musu hijabi da kuɗinta ta ba da kuɗin mota a ɗauko su zo ɗan abin da zai sana a cikin ɗan bulan kawai shi ta zo da kanta ta gabatar da zomo amma da ke ba ɗan halakwa ne ba ɗan arziki ba ne zomo yana musu mutunci to mu ɗaya ne na hana kuma dole a mana halarci sai mu nuna halarci. Muna alfahari da girma ga gwamna, muna alfahari da iyalinsa domin zaɓe da aka yi dubu goma da sha ɗaya ba zan taɓa wani matauna rana ba. Mai girma ga gwamna da injiniya a faɗa shi a wuri da sai zai takara ba. Ga alaƙar su tufafi yana zaune kusan duk wanda yake zuwa zai ɗan mu tare muna aiki tare a gidan nan. Wallahi jin ba masa na farko kafin a rantsar da shi sai da ya ce mu zaɓi kujerar da muke ganin muna so ka abba sai da ya tambaye mu wata kujera muke so a da lokacin tuwo ma ya fito da ni wata mutum da yake mutunci jiji ne yanzu a wannan gwamnati ne ci kuma mai girma gwamna ya ɗauko organization ɗin dipiti da ita sama da kowace wacce ke taimakawa al'umma wacce yake sa kudin su tun kafin ya zama kwamishina tun kafin ya zama mataimakin gwamna tun kafin ya zama gwamna yake hidimar alheri gina masallatai musabaka alƙur'ani ya ba wa mutumin nan wannan wanda ya fito cijiya tsohon nan da ake fada mai mari tsohon nan da ake yana mai riga ya ce shi ne ciyaman na wannan ƙungiya ta Kaduna Foundation. Akwai sakatare yana da Alhaji Ahmad Tijjani Abdullahi da Allah ta shi su kanka. Shi ne sakatare. Hanyar nan kuma da ya mana mutuncin da muka yi fuskar su ɗari duk abin da za mu yi na foundation wallahi wancan mutum shi sai an kai mai da ba shi da lafiya yana karkar rawar sanyi ba su kuma ba da wanke ba amma sai an zo an nemi sakalewarsa a zo a yi wannan aiki a kai a ne akwai mutuncin da yake wannan mutuntawa ya ce bauta to mu ba ma ne wani ya bauta ba hajji kwanci bauta da kan Allah kawai tafiya muna fata kuma ne girma injiniya abba ba wai ka zama ɗan majalisar tare a kaɗai ba wata ran ma kai ma ka tafi gwamna ta kuma gwamnan ta kano da ya saboda ƴaƴa da kare suna da daraja injiniya abba wallahi ka sha bai taɓa kwanta ba ce da majalisar tare ina ɗaya daga cikin mutum na farko da na ce 2015 duk zagaye da aka yi da lokacin akwai da wani shi ɗan gwamna ne wasu ɗayan gwamna ma ba a gano su akwai ɗan wasu hajjar da alawa akwai da tarina akwai da gurgurun ma da sa hasa a kaya wani yanzu ne sai ta zaka a lokacin gwamna a kan yi suna suna kun tina ta zaka su kai to don ka zo ke cewa wai kai wa wa ni ma kuma na sa doki maza ko 11 da cikin karamar hukumar da wani to ba hada ba
hadda marabaka ga robot me wannan a nuna to na sa mota duk maza ba ta tsayawa zama da jam'iyyar NPP mugun kaye ba wai yawan a fatana wani zama na batun ba wani magana da wani sun fi yawa amma a ce idan akwatin 500 ce mutanen 500 akwati a ce akwatin nan su kawo 499 NPP ce ko wani akwati ko wanda mazamanin aka samu yawancin wannan su ci wannan mota kuma wannan mutumin da yanzu ba zai koma a juna ba ga dindi kamfen da ta janairu zan ba shi zan ce kiro kuma sannan kuma ina abubuwa maza babba ɗari da hannun ba sama to kuma akwai wani albushin domin mai yana da ya gama ya ce a matansa ce za ta fara zuwa ni kuma na yi wa mai girma yake ya abu alƙawari na ce da yardar Allah mu samar ba idan ba ka ɗan wani karkashi na wasu akwatuna to yanzu ba mu kuma na samu kokofi na sabon aure kata kai kwata da girma shugaban jami'ar APC da wani abubuwa ba ka zo ka ɗauki ba ana gaba zaɓe duk akwatin da ta fice idan gwamnati akwatin nan ina so wacce jam'iyyar ta asara a ce sun samu a yaɗai ko biyu ko uku mun kai to kada ce ne san kai akwai da jawakin turma akwai kuma sita amma wai bahaushe ya ce duka a yi yawa na kako da ke karewa to kuma na dawo kan domin a jiki ba mu gefe kuma akwatin da suke yi mun gado na yi alƙawari duk irin kayan da ake wa jam'iyyar hamayya da alaƙi na wani karya tun akwatin da ta kowace rukun kayi ga can na rubuta da naira 100,000 amma a ƙaramar hukumar biyu gado zan ba wa da ta jirai da abin da sa wani da kan ba saboda akwai tsarin kuɗi na shugaban ƙasa idan na ba ni da wasu amfani ba amma can da zarar an ci zaɓe da gani a ƙasa mai girma diki a danka musu wannan yana 100,000 duk a wata da sun wannan ƙasa sun da ke kuɗi ya abu a jihar Kano a ce ɗan majalisa ne cigo ne ko ɗan majalisa guda a jihar Kano diki na can ko kuma cifa ƙarfin hukumar teku kuma na dawo abin da ya samu uwa shi ya samu ya kuma ga cin da naira 100,000 ko ya gani na yi masu ƙasa tun ranar da aka faɗi sakamako aka ce wannan akwati injiniya a ƙwarar tuni ya samu kuri'a a wannan akwati da ke kyawar jaye wacce ta fi kowa to wannan akwatin ko da mazaɓar ta ci wannan cin da naira 100,000 ya girma don ta ƙashi a ƙarshe ina ƙara godiya injiniya idan karama da ake mana da mai girma da wani gwamnan jihar Kano da ke ɗakin sai da ya Kano da buɗa da shugaban ƙaramar hukumar da wani tofa tun daga da aka sauƙi su ya zama kanto yake cewa a yi ma yake cewa bai huta ba ko muna fatan Allah ya taɓa zai huta ba zai ƙara ci gaba da ni ɗan ƙaramarsu da nake PA aka mai da ni SSA aka sake mai da ni SSA ga shi yanzu bambanci na da kwamishina mataki ɗaya ne shi ne special alliance kwamishina kai haƙuri muna godiya kuma a madadin al'ummar mazaɓar ba injiniya muna taya ka murna da sami a wadda na kai maka a matsayin fellowship member na injiniya na ƙasa injiniya ba injiniya ba cikakken injiniya ba a rufe yafa ba injiniya ba kisa ni nake professor cewa ana kai ga shugaban gwamnati na man fetur na majalisar tarayya domin mu shafi kai ba ma injiniya ba ni ma na zaɓe ba magana kayan aiki ake cewa ba ni ma na
da ciwo gwamnan kwamishina a nan mahmudu mafarola akwai al'adari da tumor akwai kuma ƙosashe ciyawa don buɗe hawa da kuma sauran al'umma mazaɓaɓɓa musamman akwai abdullahi ayyuka caciya shi ma na wannan mazaɓa ne akwai zaɓaɓɓen kansila da shugabanni muke buƙatar a yau nan za mu karrama ka da lambobin girma saboda jajircewarka kuma mu da yau mun sa maka garkuwar matasa da yi magana da dawaki da turka saboda haka muna da wannan farmaka a yi jawabi da girma kwamishina ɗan kwamishina da alaƙa zaɓen kuma shugaban ƙaramar hukuma kuma a kawo tsaro da za mu tarrawa injiniya kuma ɗan majalisa mai jira don ba da jan Allah injiniya Abba Gandhi a madadin al'ummar Mazaɓarɓa muna godiya